ina kake ka nuna tsoron Allah, ba masallaci ba. Akwai wani malami da shi da almajiransa yana karantar da su darasi. Daga cikin almajiran akwai yaro mai dan shekara 13 yana zuwa yana karatu a wurin malami, amma almajiran da ke karatu a wurin malam dattijai ne ba shekara 60-70. wannan yaro shi kadai ne mai dan shekara 13 aka zo makaranta wurin malam yana daukan karatu. To amma abin ban mamaki, idan yaron nan yayi lati ya shigo makaranta, da yayi lati in ya shigo da malam ya hango sai malam ya tashi ya tsaya, bai zama sai wannan yaron ya zauna sannan malam ya zauna. Amma wa'in ga dattijan idan suka yi lati suka shigo makaranta, da shigowansu malam bai tashi, yana zaune inda yake har su zo su zauna. Ashe wannan abin ya damu wa'annan dattijai. Sannan da an ka gama karatu suka ce muna da miti da kai malam. Me miti? Wai malam yanzu wannan yaro ai kabal yare na mu. Na me? Muna da fa jikoki a gida da suka fi shi. Amma in ya shigo makaranta ya lati sai ka tashi ka tsaya, baka zama sai in ya zauna. Amma mu in muka zo muka yi lati baka tashi, kana zaune yadda kake. To wannan kabar yaron ya samu dama a makarantar nan yana rena mu. Malam ce kuna neman muku bayani, suka ce na'am. Yace gobe in da ku zo makaranta kowa ya kawo tantabara. Garin Allah ya waye da a zo makaranta aka zo da tantabara. Malam ce ku je ku yanka tantabara da sharadi ka kowa ya gamu. Ku je ku yanke tantabaran amma sharadi ka kowa ya gamu. Ku dawo da tantabaran gobe sai muku bayani. An ka je gida garin Allah ya waye kowa ya dawo makaranta ya yanke tantabaran. Kowa na rike da tantabara ya yanke. Malam na tambayan ɗaya bayan ɗaya, an sabbi ne ya an kai. Na shiga ɗaki ne na yi kaza na yanka. Anya an ga kai ce ba wanda ya gani, ce haka nake so. Kai fa haka ba wanda ya gani. Da an ka kai wurin yaro yana rike da tantabararsa bai yanka. Ko fahimta? Da an ka kai wurin yaro yana rike da nashi tantabaran bai yanke ba. Malam ce ya nace kowa yake kai ba kai ba. Sai ce malam yanda suka yi nima haka ne. Da na shiga ɗaki ni har ƙarƙashin gado na shiga. In ji yaro. Na ɗauko wuka na danna akan wuyan tantabara zan yanka, sai na tuna da kalman ka ta ƙarshe, ku yanke tantabaran nan kada kowa ya gan ku. Sai na tabbatar a ƙarƙashin gadon nan Allah na kallo na. Dangane da haka ban yanka tantabaran don Allah na kallo na. Kace kan kowa ya gan mu, a ƙarƙashin gadon kuma Allah na kallo na. Wannan yasa ban yanke tantabaran ba. Sai malam ya ce ma dattijan kun ga abin da yasa nake girmama wannan yaro.